to mu yanda ai mun gane komai, mun san komai yanzu. Wai silakul ne sunan kowa ne yan silakul. Ka ga bazawara ƙarshen ta auren ta uku ka ce kana son ta riƙa mayanga su yan silakul. Su ɗin dai hakan ko silakul ne ma duk ɗaya ne. Ni dai na faɗa, in ma za ku gyara mu mun gano ku mu maza ba ku da aiki yadda ku rika cutar maza ku. Kaga ka ga mace ta ɗauko gashi an daidaita an yanyanke an ƙara a ido, ka ga an ɗauko a wannan idon ma an damɓara, sannan a kawo wata hoda ta kai kala 8, hodar silakul ta kai kala 8 za ka ga ana shafa ta. An gama makeup ka ga mace ta fito tana yawo yadda ka san 'yan shekara 15 kuma ta kai 60. Wai silakul ka ga na an sa jan abu a ido, na an sa bulu, na an sa baki, na an sa kore. To shawara zan ba ku maza, yanzu in ka ga mace na tafiya ba abun kunya ba ne, ka je kofar gidansa ta sa ruwa ta wanke fuskar ta, ka mata kallon tsakani da Allah. Shawarar kenan ni da zan ba ku.